rana ita yau mun yi satin da ya gabata na yi magana akan malaman jami'a na sha raddi kwarai matuka to amma ba wannan ne nake son magana akai ba dan ba cikin tarbiyyar mu kare kai kwata kwata so raddi irdin mu mun halatta mu mutane su fadi duk abin da suke son fadi akan shi Allah ya yafe mana ya yafe musu amma dai muhimmin sakon da muke so mu fadi shine wanda shine sakon dama kama kila sai aka tsawaita cikin wani magana wanda wajen sakon ne ainihin sakon shine malaman jami'a wannan yawan yajin aikin mu a fahimtar mu ba shine mafita a matsalan da muke ciki saboda matukan cutuwan da dalibai suke yi kuma daliban nan fiye da 90% su ƴaƴan talakawa ne wanda ba su da wani kuma ma da implication din abin hagga security na kasa ba dan ba mu yadda cewa malaman jami'a abin da ake biyan su bai kusa da haƙin da suka cancanta ba 100% mun yadda da wannan ina yawan fadin misali da kaina ko nayi retire daga aikin jami'a shekara kusan 3 da suka wuce shekara 10 kafin na retire albashi na dala 2000 ne exchange rate shekaran da nayi retire albashi na dala 800 ne bayan nasa akwai ƙarin promotion har biyu da steps masu yawa amma daga dala 2000 a 2009 ko 2010 shekara tara kenan kafin retire 2010 dala 2000 a 2019 ya koma dala 800 saboda karyewan naira so haka wannan bayyanannen abu ne ba abu ne wanda yake bukatan a ja shi ko ai hakika ne cewa ma'aikatan Najeriya kuma wannan matsalar ni ban san tattalin arziki da kyau ban san shin Najeriya za ta iya ko ba za ta iya ba ban sani ba sosai masanan tattalin arziki ne za su iya fadin wannan shin yaya tattalin arzikin mu abin da muke da shi za a iya biya yanda ya kamata din ko ba za a iya biya ba amma abin da na sani akwai corruption kazami a Najeriya abin da muka sani da za a tottoshe kafin wannan corruption din to za a iya kyautatawa ma'aikata gaba daya sannan abin da muka sani ba malaman jami'a ne kadai suke cikin wannan matsalar ba ma'aikata da dama bal akwai wanda nasu ma yafi na malaman jami'a muni kwarai da gaske malaman jami'a in ka hada albashin su da albashin malaman secondary da primary sai kai kaman akwai da babu ne ba dan malamin primary baya aiki tukuru ba ba dan baya da matsanancin muhimmanci ba shi ma ga ilimi da tattalin arzikin al'umma da tsaron al'umma ko ga jami'an tsaro nan ban san nawa suke samu ba wanda suke sarraukar da rayuwarsu gaba daya domin su kare mu su kare kasanmu saboda haka lallai mu a ganin mu yawan yajin aikin nan yana bada gudunmuwa na'am rashin bada hakikanin kulan da ya wajaba duk da wannan ina da matsayi na akai amma shi ma bazan shiga cikin shi ba kada ya ƙara zama dan yanzu na gane magana kadan in nayi yana jawo so dole zan kula sosai amma ina da fahimta ta akai ina da matsayi na akai ma'ana me ya kamata a yi don a gyara jami'o'i a daina yawan yajin aiki wannan amma zan bar shi yanzu bazan faɗi ba dan in na faɗi sai ya zama shi ma maganganu so ala kulli halin mu muna ganin yajin aikin nan yana taimakawa cikin durkusar da ilimi kuma muna ganin da an yi hakuri an bi wasu hanyoyi misali duk wanda ya rayu shekara 30-40 a Najeriya ya san jami'a shekara 30-40 zai san abin nan da zan faɗa yanzu zai san jami'a kafin zuwan Abdulsalam Abubakar da Obasanjo
watan si wasu ƙare-ƙaren albashi lokacin da professor a jami'a ina zaton albashin shi bai fi dala 100 ba ina zato nace ban tabbatar ba amma abin da na tabbatar dai saboda ban san exchange rate din ba malamin jami'a karami ko matsakaici albashin shi bai kai naira 10,000 ba yana wuraren irin su 4,000 a wuraren 97 fa 98 bayan nan da shekara biyu uku ne shekara biyu ne kadai aka linka musu albashi wajen sau uku ko hudu ko akalla kace sau biyu ko sau uku ya kai sau uku to mun san wancan lokacin wanda lokacin da kila ba wani mutumin da yake amfani da albashinsa zai iya mallakan abin hawa dogara da albashi kadai a wancan lokacin to amma kuma haka da dama suka yi ta hakuri duk da ana yajin aikin amma kuma an yi hakuri da yawa har aka iso inda ake so haka muna ganin kasan mu tana wucewa da wani yanayi mai wahala kwarai wanda duk dan kasa yana buƙatar sacrifice wane bai yi ba ga waɗannan nan barayi suna abin da suka so suna kaza ba dalili ne na ni kar in yi ba da a ce wane bai yi ba dalili ne na kar in yi da sojoji duk sun aje makamansu sun ki kare mu da jami'an tsaro duk sun aje makamansu sun ki kare mu da kuma me zai faru idan haka ya faru to ina ganin gaskiya kamata irin akalla tabihiyan jami'an tsaro wanda zaka iya samun wasu su ce maka wata biyu uku albashin su bai iso musu ba kaza to shin suna kan gaskiya ba su kan gaskiya ni ban sani ba ban sani ba hakan ne ko ba hakan bane amma dai na san suna tadhiya mai yawa wato suna sacrifice mai yawa saboda ni da kai to kowane dan kasa a wannan lokacin yanzu yana bukatar ya koyi wannan sacrifice din ba tare da lura da wani shi an masa abin da ba a yi mun ba dan yawanci abin da mu yake tunanin mu kenan dan me za a ba su wani dan me su wani su za su samu dan haka na tafi yajin aiki sai baba ta gani to gaskiya muna ganin cewa wannan ba shine mafita ba ba shine mafita ba kuma wannan matsayin nawa fahimta ta ce kuma ita ce fahimta ta tun ina dalibi bai taba canzawa ba har ne aiki a jami'a har na bari bai wannan fahimtar bata taba canzawa ba ban taba ganin cewa tafiya yajin aiki a dinga jan lokacin karatun yara ana suna komawa gida Allah kadai ya san abin da komawansu gidan nan zai haifar